Young guy, B.I.G. AB. wannan sallar lami ce, wannan sallar lami ce, wannan sallar lami ce, ai lami ce, an mana lockdown a gida, ai lami ce, bayu ba yawon sallah, mun gane lami ce, mata sai ayyo haƙuri, ya zama dole su yi, saboda sallar lami ce, ai lami ce, gayu sallar lami ce, ai lami ce, biya ji sallar lami ce, ai lami ce, don gai sallar lami ce, ai lami ce. Haƙuri ya kama ku, 'yan matan bana sai haƙuri, me yasa za su yi haƙuri, saboda ba kayan sallah. Wani sallar lami ce don ko kayan sallah ban yi wa kaina ba, don abin na damu na Fatima na duba na bata ganni ba, da Fidosu da Maryama suna jira na in zo ko in basu, Aisha da Khadija sun dau wayana suna duba kasusu. Ba komai a cikin pocket dina, wannan sallar jiki nake faman ji. A suwe diga wani sallar ka fita zo din na riga da na gaji, saboda ba yawon sallah ba sana'a kuma ba ma nema. Ga ciki na ba kuma waya zan dauka in bawa 'yan mata na. Ta cikin azumi na bata da mata sun kai 15, suka dida da Binta har Asma'u ga lantana mata zo. Bilkisu Hassana Aisha duk suna layi su ma sun zo. Ni kaina ban gane kaina wani sannan na riga da na rame fa. Sallar lami ce guys, sallar lami ce lami ce, wallahi lami ce. Wannan sallar lami ce, ai lami ce, an mana lockdown a gida, ai lami ce, bayu ba yawon sallah, mun gane lami ce, mata sai ayyo haƙuri, ya zama dole su yi, saboda sallar lami ce, ai lami ce, gayu sallar lami ce, ai lami ce, biya ji sallar lami ce, ai lami ce, don gai sallar lami ce, ai lami ce. Wow, wannan sallan ba cilin 'yan mata kai ya ɗau ƙura, gayi komai ya kare aljihu lai an mai shara. Duba jikina ya canza ko wansan ma ban ɗinka ba, tunda na je gun surin nan har yau ma san ban koma ba. 'Yan mata sai dai ki wuce, yes na ce sai ki wuce. Lockdown komai ta sace, komai ta sace. Lockdown ba ta wasa, in ta zo sai ta kwasa. Na rantse ta sa ginsa ta bi jiki duk ta yi mana tausa. Fauziya ina sirabi, soyayya ba ta da gurbi, dan Allah ki je ki ce mata kayan sallan bani da hali. In ta so kawai ta so ni, in ba ta so kawai ta bar ni. Lockdown ta kai ni abin go ta rusa mun kowane tsari. Shamsiya tana ta kolin ni na zanto sori. Kayan makeup ya kare gona take bukatar kari. Ke ban san rainin wayo, na ce miki bani da sisi kin ce min wai na fiye wayo. Lalle sallan nan lami, na wai ga ina sulami. Jikina dai ya sanyi tamkar an watsa min shayi. Wai shin ya zan yi tsere, matan sun sani a zaure. Ga zauren bashi da taga ba fiffike bale in fire. Lalle ƙarya ta kare B.I.G yau ya zan yi in jure. Ga ɗaki ya kai ɗaki amma jikinsa bashi da ɗaure. Me sallah mu roƙi Allah kalamatin nan kawai ta kare. Wannan sallar lami ce, ai lami ce, an mana lockdown a gida, ai lami ce, bayu ba yawon sallah, mun gane lami ce, mata sai ayyo haƙuri, ya zama dole su yi, saboda sallar lami ce.